na'am yace al'adabu ma al-haywan ladabi da ya kamata ne yayi game da dabbobi ma suna da haƙƙi a kanka yadda za ka mu'amalace su inda yanzu a yi magana kan ɗan adam ko wanda yake musulmi ɗan wanka da ma wanda ba musulmi ba to su kansu dabbobi akwai haƙƙi tsakaninka da su wanda ya kamata ka kiyaye wanda kuma masuliya ce idan baka kiyaye ba to Allah ma da su sai ya sanya duk da kana kan dabbobi su ba mutane ba saboda haka dabbobi ma suna da haƙƙi a kanka ta kiyaye dabbobin yasin ya mana yace al-muslimu ya taduru a galabar haiwana salikan motar ma dole ya yi da akari da cewa mafi yawa na dabbobi to su ma halitta ce fata Allah kuma abin girmamawa ne da rahama kuma sai ya sauta mu Allahumma illa na da mai ɗan ƙalilan wanda shari'a ta yi umarci a kashe su ba ka shi in ka ga su kada ka saboda su ma cutar da kai ne za su amma ba don cutar wasu da babu ruwan ka to shari'a ta yi ware wasu dabbobi ta ce a kashe su da inda haka to irin wa'annan dabbobin to su tun da shari'a ta ba da dama a kashe ta gaba kai da yiwuwan haka amma in ba haka ba sauran dabbobi wanda ba cuta ba cutarwa to bai kamata kuma ka cutar da su mata ka a ce ka kiyaye ka gode to ka dubi dabbobi a matsayin abin girmamawa ka rahama ma ka tausa musu bi rahmatullahi ta'ala la saboda tausa da Allah ya kamata ka tausa musu to yaltazamu na hawa a bil adabu taja sai ka kula da wannan ladabba game da dabbobi na farko ida'amuha ka ciyar da ita wa saqayha ka shayar da ita idza ja'at idan ta je yunwa wa adashat ko ta ji kishirwa musamman wanda hakin kai ta akan hakin ta yake akan ka misali kai kake kiwata ka kawo ta ka aje amma lokacin ba ta ruwa yayi baka ba ta ruwa ba lokacin ba ta abinci yayi baka ba ta kai baka sake ta je ta ci ba kai baka ba ta Allah akwai haƙi ka kaddara inda kai ne kai yini guda baka ci ba kana da yunwa ya to amma ita ka ba ta ka ta kaga akwai haƙi to lokacin da ta buƙaci ruwa ka ba ta ruwa ta lokacin ta buƙaci abinci ka ba ta abinci da kaulin rasul alaihi salatu wassalam da kaulin rasul alaihi azzalam wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne jira da aminci yace fi kulli zati kabdin harra ajal a cikin dukkan wata dabba ma'abuciyar anta mai anta a cikinta to akwai aikin lada da zaka ma'ana din rai ko da na dabba ne to akwai abin da zaka samu lada ta hanyar shi zai muka fara bayanin cewa ko kadangaru wannan ko wasu tsuntsaye da zaka ba ko ba naka ka tattala ka aje saboda kayan suna zuwa to za ka samu lada wa qawlihi da fadarsa man la yarham kayo da duk wanda baya tausayawa shi ma Allah ba zai tausaya ba kenan in ka tausaya sai Allah ya tausaya maka tausayin nan ko akan mutum ko akan da wa qawlihi da fadarsa cewa irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama Allah kita ku tausaya wa ɗan uwanku halittu na bayan ƙasa mutane ne ko dabbobi ku tausaya yarhamkum man fis sama Allah da ke sama shi ma sai ya ji kanku ya tausaya yawa nan yiwa wani yiwa kai in ka tausaya mu kai ma sai Allah ya tausaya in baka tausaya mu ba kai ma Allah ba zai ji kanka yace rahmatuha wal ittifaqi alaiha ka zama mai tausayi ga irin wanda ba da jin shauƙin da jin kai gare ta da kaulin rasulun karim saboda faɗan manzan Allah ta wasu mai karamci lamma a hadistakazu haiwana ɗairan garaba lokacin da annabi sallallahu alaihi ya ga wasu samu tsuntsaye suna koyan halbi a kan ana kage da su an aje tsuntsu ana koyan halbi ba a ce a halwa zuwa iya harbi amma tsuntsaye ne aka aje ko kaji ko wani bakaru ko wani tsuntsaye aka aje ake harbi ake koyan harbi a kan to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya haka hada yarmuna suna harbi bisa halin da kiban sai ya ce la'ana Allahu man ittakaza shay'an fihi ruhun karam annabi ce to Allah ya la'ana duk wanda ya riki wani abu mai rai a matsayin tagi na koyan harbi akan shi zai koyi harbi a mai rai ita to Allah ya la'ana ne wani na hayi sallallahu alaihi wasallam haka kuma annabi ya yi hali an sabar baha'in
ai habsaha bil qatl wato ka daure dabba kawai dan ta mutu baka ba ta abinci ba baka ba ta abin sha ba kawai ka daure ta har yunwa ta kashe wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani wani kaulihi kuma saboda faɗarsa cewa man faja hadihi bi waladina ya ga wata dabba an raba ta da ɗanta wani tsuntsu an raba ta da wazo kamar ka zo cikin sheka ne sai ka kwashe ƴaƴan sai uwa ta zo ta neman ƴaƴanta ko kuma dabba sai kana da dabba akuya ko rago ko tunkiya da makamantan sai ka ɗauke ta haihu sai ka ɗauke uwa sai ka ba ɗan ƙaramin ɗan ya ta kuka to irin wani duka ana da su ne hanyar to da ya ga haka an ɗauke wannan tsuntsuwa an ɗauke mata ‘ya'yanta sai a nan sula sai ya magana ya ce wa ya raba wannan da ‘ya'yanta ruddu alaiha wani da kuma da mata ‘ya'yanta ƙala ku ya faɗa haka ne lamma ra'a al'ummarat da'ir wato wani tsuntsu na cikin marat ya ga tahumu ta zulubu a furasa tana kewaye tana neman ɗanɗanta da aka ɗauke mata allati akadaha as-sahabatu min usha wani sahabi ya ɗauka daga cikin shekarta ya je iske ta yi abin ta kawai sai kwashe ta to ita take ta kewaye har annabi ya ce wannan yayin ta aka ɗauka mata tana ne kuma da mata yayin kaga ba da ba ne kwashe mata yayin saboda babu tausayi ke ka ɗauka da kai ne yanzu kana da yaya aka za ka ɗauke ma za ka yi ba za ka yi zaɓi ba kai akan ka to ita ma sai ka ɗauka to ita ma yanayin da ya same ka na juya da zai same ka in ka rasa naka to ita ma fa ka take to sai ka tausaya mata kan ke za a lubi a maida mata yaya sun yi wa sun tashi can ta rabu da su to shi ke ta fi da su daga amma sai lokacin take da rainan tana ji in mai faɗa ce ma a lokacin da su za ka ɗauka ba za ka zari sai da karfin ta gari wannan ke da haka ya ce na uku ko ya ce irahatuha inda zalani akwai bukatar ka hutar da ita lokacin da za ka yanka dabba to ka hutar da ita kada ka ɗauki hanyar wahalar da ita wajen yanka ko ka sa wuka mara kaifi ko kuma ka dinga bugwanta da wani abu sai ta da kasa sana kuma ka zo kai sai mata ka hutar da ita lokacin yankanta au qatli ko kuma in kashewa sai ta kama to ka hutar da ita lokaci guda da kaulihi sallallahu alaihi wasallam saboda tsamman da Allah ya cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay Allah ya wada kyautatawa a cikin dukkan ku fa idza qataltum fa'atul qitlata in za ku kashe to ku kyauta da kisan kenan ko da abin da ya kamata a kashe ne na dabbobin to in za ka karkama kisan da zai dinga shan wahala in ta kama a kashe ne kamar irin wanda aka ce din an kashe da cikin dabbobin to kar ka kashe su ta hanyar ba su wahala a yi musu kisan nan da ran su zai saboda su ma rai kar ka dinga ba su wahala a kisan su na dabbobi ka ce ai dabbobi ne ba matsala rai za ka ɗauka rai saboda haka annabi ta in za ku yanka ko in za ku kisa ku kyau da kyau fa ahsanu fitla wa idza zabahtum in kun zo yanka fa ahsanu zabah ku kyauta da yankar ta yaya wa yurish ahadukum zabihatan dayan ku ya huta da abin yankan shi wa yuhidda shafaratu ya wasa kada zai yanka da ita ya fara waka sai da ya zo yanka ba zai wahala da wannan dabba da yake yanka cikin sauki zai yanka ta saboda amina da ba ya dinga dajira ba sai kuma a je a waso ka rike sai wani wasan motsar nan ka dace har a je a waso sannan a zo a kada dajira babu taubiya sai ya sa annabi sai mutum ya fara wata na da wukar da zai yanka dabba da zai yanka dan ya huta da ita kai tsaye ya zama wukar ka tana da kaifi da kayanka dabba za ta yi cikin sauki ba sai an ba ta wahala wannan shine alama ta tausayi na gaba yace adamu ta'ziriha kuma ba dacewa a nazartar da dabba bi ayi nau'in min anwa'il azab da dukkan nau'in azab kuma da nazartar da dabba sawa'an ta
bi tajwi'iha ta hanyar ba ta da yunwa wanda yake azabtar da dabba ta hanyar banta da yunwa to wani azabtarwa ne au darbiha ko dukanta au bi habasiha au bi tahmilha ma la tastati ko kuma ka dora mata kayan da ba ta iya dauka dabba sai ta dauka kaya sai ka dora mata amma kuma kai tanar katta da bulala dole sai ta kai ita ba ta da bakin da za ta ma wannan kayan da kaza sun fi karfi na ba zai iya amma dole a tanar katta da daɗi ba daɗi sai ta kai karshe dai in ba ta iya sai ta kwanta kuma sannan ne za ka ankara ka ce to ba ta iya ko kuma ka duka zaruwa ta ma ba daidai ba ta ma daidai wanda inda kai ne ta ba za ka iya ba to ita ba ta da wannan baki in har ka ga dabba ta kwanta ko ta ke tafiya da abin tsara to ba ta iya ko to kamata ka hankalta ka rage mata wannan nauyi a sai a ce dole sai ta ake dugata to kan ka dora mata abin da ba za ta iya dauka ba awal masalat da ko ka wata masala wato in ka kashe ta kuma in ta kashe ta kuma kamar da gunduwa ko ka rika cire naman cikin ta ko na abu har ke hadina ko ka kona ta da wuta ko kwari ne wanda kuma ta samu wuta ka kona wa zalika li qawli rasul sallallahu alaihi wasallam wannan ko ya faru saboda faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace dakalat al-mar'atu an-nar wata mata ta shiga wuta fihi da sanadiyan mage abata wadda ta tsare magen a ta mata har magen nan ta mutu ba da kalat fi hana sanadiyar ta Allah shiga da wannan matar wuta saboda falahiya hada a mata ba ta ciyar da wannan magen ba wata kasa ba ta ba ta zuwa ta sha ba izu haɓa ta lokacin da ta tsare ta a wani wuri walahiya ta rasa ba ta bar ta ba ta akula min fashashin arziki daga farukan kasa da zai ta kama a dangare ko bera ko na abu da suka ba ta ruwa ba ta ba ta har ma magen ta mutum wata kake ita kila wani abu ta mata sai ta tsare ta don azabtarwa har ta mutu to Allah mu dakin sarki kan jiya wani ce to ita ma kuma zai saka to ba shi kaga bai dace ba a azabtar da dabba ta hanyar kin ba ta abinci ko kin ba ta abin sha ko kuma wani nau'i na azabtarwa ne wa qad madha alayhi salatu wassalam bi qaryatin nan annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ya wuce da wani wuri gidan tururuwa irin katon gidan tururuwa na sallallahu ya wuce wuri ai mazu ina mai inda tururuwa ne wa qad ufriqat sai ga an sa wurin muta gidan tururuwa ne an banka ma wuri annabi ya gani fa qala sai ce innahu la yanbaghi an yu'azziba bin nar illa rabbun nar sai baya dacewa a azabtar da wuta sai dai ubangijin wuta shi ke yin azaba da wuta kai dan adam bai kamata ka azabta da wanda wuta da ka bai dacewa ba mutum ba ko dabba ce ka sa mata wuta ibahatu qatl mu'zi minha halaccin kashe duk wata dabba mai cutarwa shari'a ta halatta ma ka kashe duk wata dabba wacce ke da cutarwa daga cikinsu kalkalbil aqul kamar mahaukacin kare wanda yake bin mutane na cizo tsakanin shi da mutane sai cizo da abin da ya iske sai cizo to irin wannan bai kamata a bar shi waziri da lakita da karkeci walhayyar da macijiya wal'akarabi kunama kama kunama bai kamata a barta ba saboda an gabarta wani za ta cika an kaba ta cije ka ba kuma sautsan zai iya fada kan wani kuma ta cutar da shi karkace to ni tun da na tsallake shi ke na barin kyale ta wuce walfari aka tsera shi ma tsera bai kamata a bar shi ungu ne shi ma da kake gani shi saboda haka wa ma ila hada da wani da irin dabbobi da wanda suke da alaka da irin wannan masu cutarwa da kaulin rasul alaihi azkar salam ko da madan manzon Allah ta da Allah tabbata gare shi shi mafi ƙarfin salati ya tabbata gare shi inda ya ce kamsu fawasik tubutalna fil hilli wal haram
wato nau'o'in dabbobi guda biyar wato miyagu ne nau'o'in dabbobi guda biyar miyagu ne su masu cutarwa ne tabbatar ana kashe su filhilli a wajen harami wal harami da kuma cin harami kenan ko a cin harami aka ko a wajen harami to bai kamata a kyale su haka sai ya zano sai ce alhayyatu macijiya wal gurabu da hankaka ya ce al'abba'u shi ne hankaka shi ma wanda yake za a ga akwai wanda yake mai warce ya kawarce ka mutane cewa da hankaka duk suna yi akwai wanda suke wani walfa'ara da ci tsera kan shi walkalbu al'abu da mahaukacin kare walhudiya da shirwa na shirwa kama saha anhu kamar yadda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qatilul aqrab wa la'anha cewa a kashe kunama har ma ya la'ance ta dabba ce mai cutarwa kwari ne mai cutarwa saboda haka ya kamata an ganta a jali Allah ya halicce ta amma kuma bai halicce ta ba don ta cutar da kowa saboda haka idan kuma ka ganta ko kuma bai kamata ka gata ba ka ce ya halitta ce ta Allah saboda haka ba za a kyale ta sai ta an gaba don ka kyale ta in ba ta cutar da kai ba za ta cutar da wani za ka sai kuma shari'a sai umarni da to a kashe ta dan kai da ita kai dan adam ne ita kuma dabba ce kwari to wa ko wani daraja a kafi ta daga saboda haka bai kamata kuma a ce wadda take kaskantacciya kuma ta cutar da ni daraja da haka ba za ka bari ta cutar da kai bari ka bari ta cutar da wani ka wannan kenan na shida ya ce jawabu wasu min na'ami halaccin wato yi wa dabbobi na ni'ima alama wato irin a musu zane din nan ko dai da wuta ko kuma da wani abu makamantansu a yi musu alama shaida ɗin da ake ce fi azaniha a kunnanta bil maslahati idan akwai maslaha wannan ba laifi bane ba izru wuya saboda an yi ruwaya cewa sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yasmu bi yadihi ash-sharifa ibla sadaqa annabi yakan yi amfani da hannun shi mai albarka yakan yi amfani da shi yayi shaida ga rafumma da ake kawowa na zakka rafumman zakka an tattaro an kawo to yakan bi su ya rika musu shaida da kanshi amma gairin na'ami amma wanda ba dabbobin ni'ima ba wanda suke in an ce na ni'ima ana nufin wahiyar ibil raƙumi wal ganam da dangin tumaki da awaki wal baqara da shanu min sa'ir al haywan wa'inda ba wa'innan ba daga cikin sauran dabbobi to fala yajuzu wasmuhu baya halatta a musu shaida da qaulihi sallallahu alaihi wasallam saboda faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa qadara ahmaran mausuman fi wajhi ya ga wani zaki amma shaida a fuskar shi sai ce la'anna Allah man wasama hadha fi wajhi Allah ya la'anci wanda ya ba wannan shaida a fuskar shi galiban kuma sukan yi ne da wuta kasai da wuta sai a sa abu a wuta sai a dadara wannan da ake wa dabbobi to shi sai suka masu botali a fuskar suka masu zane a fuskar jaki ne a wannan akwai cutar ce idan akwai dan maslaha to amma irin dabbobin wanda ba na ni'ima ba na wanda zaka wani in sautu bai kamata ba har annabi ga anya wani jaki ya la'anci wanda ya haka na bakwai ma'arifatu haqqillahi fiha bi ada'i zakatiha idza kanat mimma tuzakka wato sanin haƙƙin Allah a cikin ita wannan dabba
wato ta hanyar yanka ta idan ta kasance wadda za a yanka wato in ka zo yanka to ka sani kai tsaya kai dudu kayan da shari'a ta ce wajen yanka idan ka tausaya mata ka wata abin yankanka kuma da abin da ya kamata wani abu wanda zai zama cutarwa gare ta kafin ka yanka da to kada kai adamu tashagula biha an ta'atillah aw Allahu biha an zikri da kauli ta'ala ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikri kada ka yarda wato wannan dabba ta karakumi ne sanuwa sai awaki ne tumaki ne kada ka yarda su shagaltar da kai daga yi ma Allah da kada ka yarda su shagaltar da kai daga yi ma Allah da wannan yana da alaka da kamar kiwo da ake tafiya na dabbobi awaki tumaki kaga mutum yana da dabbobi amma ya kora su ya tafi da babu sallah babu salat sai ka ce wannan dabbobin su ne abin bautar shi su ya sani da safe su ne da dare su ne da rana su ne yana cikin bai batun wani ya sallah bai taso ba in ya kora ya tafi daji ya tafi ke in shekara da yana yawo to kaɗan ne kwarai wanda cikin makiya suke kula da addini wanda suna tafiya da inda lokacin sallah wanda za su tsaya su yi sallah kuma suna yin abubuwa na ibada wasu za ga har suna zama su ga ɗauko alƙur'ani ko suna karanta sun yada zango irin wani to amma wasu babu wani kawai kiwon shi kai da ka kuma babu alaman ma cewa akwai wani alama na addini a tare su da dabbobin sun zama iri ɗaya sun saji da su fuskar tsafta ta fuskar kula da addini za ga da halayya za ga duk to kada dabbobinka su shagaltar da kai daga barin yi ma Allah ɗaya sai ai kiwo kake kai makiyayi ne sai hana ka kuma bautar Allah madaukakin ai da aka halicce ka ba halicce ka dan kiwon dabbobi dan bautar Allah ka halicce to idan ka yi bautar Allah kuma ka yi kula da dabbobi yadda ya kamata to anan ne bautar Allah take shigo kuma ka kiyaye masa haka kada ka yarda shagaltar da kai daga barin yawan Allah ta awon lahau da ko wasa da dabbobi an zikiri da shagaltar da kai da zama kabar ambatan Allah da kaulihi ta'ala saboda fada Allah madaukin sarki ya ayyuhan ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah lafiya ko da kai imani kada ku yarda dukiyoyinku da kuma ƴaƴan shagaltar da ku daga barin ambatan Allah shagaltar da ku daga barin ambatan Allah kasance kawai hidimar waɗannan dabbobi naku hidimar ƴaƴanku da dukiyarku ita ta shiga gaban ku fiye da ambatan Allah don ku haka kuma la jama'a yaf'al zalika fa ulaika mukafir wannan kenan wali qaulir rasul alaihi salatu wassalam fil khayl haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da dawaki yace al khayl salatani doki nau'i uku ne da rajulin hajarin wani rajulin sitrun wa ala rajulin wuzir ya ce akwai doki zai zama ga wani mutum ɗin wato lada zai samu akwai dokin da zai zama gare ka sitra kariya ne akwai kuma dokin da zai zama a gare ka wato zunubi zai dauka za ka dauka wato akwai wanda rukun dokin ke zame masa hanyar samun lada akwai wanda yake zame masa sutura kariya akwai wanda kuma yake zame masa kawai zunubi dan ji ya samun zunubi yace amma alladhi lahu ajrun wanda ke samun lada sanadiyar kula da dokinsa ya ce to farajulin raba da haji sabilillah shine mutumin da ya tsirke doki ya daure doki dan ganin addinin Allah ya daukaka wato dan ya yaki fi sabilillah fa atala laha fi marjin aw mawdatin
fama asabat fi diyaliha dalika min al-maraji aw rawdati kanat lahu hasanat. to wanda ya daure doki ne ya tirke shi yake kula da shi a tirken shi da kuma irin abincin da yake bashi, kular da yake bashi da irin nau'in abincin da yake bashi, to ba ma a sabar min iyalina abin da ya samu na kula da shi tsawon lokacin da ya ɗauka na kula da shi, wannan na bashi abinci da kula da shi da lafiyar shi, to ka na lahu hasanat lada yake samu. wasu na lissafa cewa da yawan gashin jikin shi to lada ce gwargwadon adadin wani ya za a ka kusanta irin yanayin lada shi wannan aka ce gashin jelashi gashin kanshi to duka wannan adadin wannan yana zama lada a gare shi. ya ce walau an na ha kada a tsilaha da za a yanke wannan zawon wannan gashi na jelashi ko kuma na kafaɗe na wannan ɗin shi wuyan shi. ya ce fattannat sharafan au sharafain kanat asarha wa arwaha hasanat. to duk yadda suka kasance to zai zama wato wurin da aka cire ya zama burbushi ne na samun lada a gare shi. ina adadin gashin da ya fito daga cikin shi, adadin gashin da ya fito daga cikin shi, musamman wannan gashin nashi na ka na wuya din wannan da na ka da na jela shi, to ana kiyasta samun lada ga wanda ya tattale shi, amma fa sharadi dan me ka daure shi, dan kai kiwon shi idan an tashi tafiya jihadi kai amfani da shi ko ka ba wani hau ko ka ba da shi sabilillah. in dan wannan ne to shine kake da wannan. walau annaha marrat bi nahar wa sharibat, da kuma wannan dabba taka doki naka zai gitta wurin wata korama ko wani wurin ruwa wa sharibat ta sha walam yurid an yasqiha kana zalika lahu hasanat. baka yi nufin sha da ita ba amma ta je ta sha da kanta to kai ma sai ka samu lafiya. to ko kana ta da dake na ko kiwon da kake kai ta sha ruwan za ka samu lafiya. wahiya da zalika ar-rajul ajal sai ta zama sanadiyyar sababin samun lada ga mutum kenan bai aje dokin shi ba haka. na biyu shine wa rajulun rabadaha taga niyya wanda ya aje saboda nuna wadata wata afufan da nuna isa walam yasna haqqan lahi fi riqabi bai kiyaye haƙƙin Allah ba kuma akan ita wannan dabba wala zuhurha haka baya kenan bai kiyaye haƙƙin Allah na hawanta ba dan me yake hawanta dan me ya ajita fa hiya lahu sitrun to ta zama sitra dai gare wani kariya ko kamar na alfahari dai yana da doki da wannan dai bai kawo yana dai da doki wa rajulun rabadaha fakaran wa riya sai kuma wanda ya daure shi kuma dan alfahari da kuma riya. shi alfahari ko a ce shine mai dawaki ko a ce ba wanda ya yi shi. wanuwa da kuma wato nuwa shi ne masu na wato mana nuna isaɗin kamar bunƙasa nuna isa cewa kai ma an ka isa kai haka nan ya nuna kenan barazana da ahalin islam sahiya alaihi ya zama zunubi ne yake tattalin mutum kenan ko da za a buƙaci a yi amfani da su don su mafaɗin alashi ba da wannan yi bare ma kila ba cikin su yake sai su zama barazana kenan ga musulunci.
ba su zama masu taimako ga musulunci sai dai su zama barazana to hasabu wannan sai zama masu matsalabi ya samu zunubi inda bai aje su ba dalilin da ya sanya aka tattale wannan da nau'o'i masu kiwon doki sai sanda miladi musamman kuma a duniyar yanzu da yake kusan awon da ake na in ka bukanci kamar yanayi na yakin kuma duk an wuce yanayi ma na amfani da doki ko wani abu makamantar amma kuma akwai inda yake tasiri akwai wuraren da za ka yi amfani da shi da kuma ya tasiri da akwai wuraren da wani abu ba ya shiga na sai tafi kamar irin wuraren da masu irin duwatsun nan wanda in wani abu tafiya ce ta kafa za ta maka wuya kuma duk wasu abubuwa za ka iya tafiya a kansu na abubuwa ba zai shiga wurin to amma su dawaki ana amfani da su da raƙuma musamman a yankuna irin na sahara to suna amfani har yanzu suna amfani da dawaki kuma ƙarshe ya ce duk wasu abubuwa na zamani ƙarshen duniya in yanzu duk wasu abubuwa na zamani na makamin dangi duk za su daina aiki sai na asalin dai da aka asali su za a kuma to ashe kenan amfanin su ba zai kare wa hadhihi jumlatun min al-adab wannan sune jumla a dunkule ta da dubba yara'iha al-muslim wanda ya kamata musulmi ya kiyaye kula da su idza al-haywan ta fuskar dabbobi ta'atan lillahi in yayi haka to yayi ma Allah da'a ne wa rasulihi da kuma in yayi wa'annan dokoki to yayi ma Allah da'a yayi ma Allah da'a wa amalan bima ta'muru bihi shari'atul islam kuma yayi amfani da abinda yayi aiki da abinda shari'a musulunci ta umarce shi da shi shari'atul rahma wanda shari'a ce ta tausayi ta jin kai shari'atul khair wadda shari'a ce wadda ke kunshe da dukkan alkhairai al'am gamaman alkhairi da kullum makhluqin ga dukkan wata halitta min insanin tun daga kan mutum au haiwan ko dabba kenan musulunci bai bar komai ba ya kare kowa tun daga kan dan adam har abin da ya kan haƙƙin dabbobi to amma da aka zaga suna wulakanta dabbobi ba su kare mutum kansu kuma sanadiyar wannan mutum zai iya zama sanadiyar halaka shi sai kana ga dabba ce hakkinka ne taka ce mallakinka ce ka sarrafa ta yadda ka ga dama ka cutar da ita to wannan zai iya zama ma sanadiyar halaka ana ji kana gani dabba ta ma sanadiyar fada ce da akwai da zaka da yawa tana cutar da dabbobi ka ɗauko dabba ka ɗora mata kayan da kuma ba za ta iya ɗauka ba kuma ka ce dole sai ta tafi ka samu bulala ko ita kai ta dubgata in san ba ni an ce kar a ɗora mata abin da ba ta iya ko to kaga duka yana daga cikin nan ɗauka kaya ko aiki a je aiki in za ka yi aikin awa biyu a sauƙi sai ka yi aikin awa biyar da ita sun dabba tana iya yi har ta kai ga ta kwanta ta gaji ta kwanta ka dinga ba ta kashi sai ta tashi har ta kama aikin bakinta yana kumfa yana menene amma dai ita ba za ta iya magana ta cewa ne ka tausaya mu wannan aikin ba zan iya ba ba za ta iya ba sai dai inda ta gaji kawai ta kwanta wuni tana aiki ta wuni saboda dabba ce kuma da yake Allah madaukakin sarki ya sallada mu a kansu in ban da salladawa da cikar iko na Allah ta yaya dabba kamar sa ka same shi ya ma ba daidai ka same kai ta jirga kafa garasa baki garasa da kafan shi da kafafuwan shi da bakin shi in ya ga dama ko sai ka kama ne suke kama gashi to amma kai ta bashi kashi ba amma ka ga ya tsaya ya ma biyayya za ka wannan ai al'amari ne na Allah bayan kabari ta ga yaro dan karami ya sa gaba na ta jirga kuma sanya ma biyayya wanda da ya sa ga wani ya maka kashi shi in ya tubure mai rikice ko an ce tinkara ba zai tinkara ba kai duk garin ma aka ce ga sa na ya rikice ba mai tinkara shi to amma a daji dokar daji daga shi sai san amma ya samu sai ta ba shi kashi saboda ya ba daidai ba amma haka zai sarrafa shi kuma ya yi masa biyayya kuma ya dawo shi masa kawo gida in ya ga dama a san ba sai kasa da shi ba ya kara gaba za ya yi gaba abin shi ai sai ya dawo gidan da ya ko
daga can sai gaba abin to amma Allah ya sallada mu akan sarrafa inda muke to kuma ya kamata mu kiyaye haƙoƙin su an kuma ba mu kiyaye mun zalunce su kuma sanadiyya wannan sai zama sanadiyya halaka ga masu kiwo ya kamata san me suke yi kuma kada kiwon wani ya shagaltar da kai baka yi ibada ba kai ba kula da addinin ka ba sannan kuma ga haƙƙin dabbar akan ka da ka dauka